alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana ina yi muku fatan alkhairi da fatan ‘yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya. Kuna tare da ni Ismail. Kuna tare da ni Ismail Masaud ɗan fafutuka ɗan fafutuka daga ɓangaren ɗan Nijar mazamni ƙasar Algeria. Ina yi muku fatan alkhairi da fatan dukkaninku kuna cikin ƙoshin lafiya. To, wannan maganganu da za mu fitowa mu yi shine jajanta ma 'yan uwa ne za mu yi dukka 'yan uwa 'yan Nijar wanda suke cikin ƙasar Algeria. Muna fatan Allah Ubangiji ya kawo sauƙi cikin lamarin, saboda an shiga wani takun saƙa cikin wannan lamarin wanda ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo sauƙi cikin lamarin. Don haka muna roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi cikin wannan lamari, saboda abubuwa ne sun cakuɗe, abubuwa an shiga cikin wani takun saƙa wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wannan al'amarin bai rasa nasaba ne daga duka 'yan uwa wanda suke game da abin da ya shafi rezo sosiyo, to suna ga duka takun saƙar da ake ciki tsakanin Algeria da abin da ya shafi wannan ƙungiya ta AES. Don haka muna roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi cikin lamarin. Kuma na ɗaya, turawa sun shiga cikin lamarin, saboda turawa suna so su wargazar da mu ne gabaki ɗaya. Da haka duk wani abin da zai iya faruwa babu ɗaya wanda zai iya ci riba tsakanin mu da ƙasashe da mu da Algeria, duka babu wanda zai ci nasara gabaki ɗaya, su ne masu amfanar da abin. Don haka muke jinjina ma shugabanninmu, muna ƙara sa musu albarka, domin wannan gwamnati ta Nijar Allah Ubangiji ya saka mata da albarka. Mutane ne wanda za ka ga suna yin wani abu sai ka rantse da Allah wahayi ne ake yi musu, kuma ba komai bane, ƙarfin addu'a ne na malamai. Don haka malamai ku ci gaba da addu'a, ko in ce mu ci gaba da addu'a dukan mu 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya. Allah Ubangiji duk mutumin da yake Muhammad da shari Allah ka nisance mu da shi. Allah Ubangiji ka kawo mana arziki mai amfani. Shugabannin mu Allah ka saka muku da alheri. Mutane wanda in aka ce ma ilimi na diplomasiya, to in ka zo kan mutanen nan kawai sai ka yi birki kawai, saboda su abin ne suke yi kamar ana yi musu wahayi malam. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Duk wasu mambobi wanda suke tare da wannan gwamnatin Allah ya saka musu da alheri. Wanda ba su gane ba suke ga gwamnatin nan ba wani alheri tare da ita, Allah Ubangiji ka shirye da su, ka maido su iya ganewa wannan ita ce gaskiya. Duk sa'ilin da mutum ya taso ya ce kishin ƙasa, to wallahi Allah a aikace kana ganin kishin ƙasa a tattare da shi. Don haka mu mun yarda da ku, mun yarda da Allah, mun yarda da ku. Allah saka muku da alheri. A daidai lokacin da wannan matsala ta afko tsakaninmu da wannan ƙasa, haka kawai za ka ga ministrorinmu, minister da taranje, ministan Premier Minister, za ka gani sun shigo cikin ƙasar nan Algeria. An tattauna, babu wanda zai iya ce ma ga akan abin da aka tattauna, amma nuni ne na cewa an damu da abin matsalar da al'umman mu suka shiga a cikin wannan ƙasar. Da haka ma godiya muke, Allah ya saka muku da alheri. Duk sa'ilin da mutum wata matsala ta same shi, ka iya ba da gudunmawa, ka damu da abin, to wannan shi ma alheri ne tare da mutumin. Don haka Allah saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa a kowane lokaci wannan kishin al'umma ku shine ta tare da ku, kuma za ku ga ci gaba. Don haka muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana ci gaba a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Kuma al'umma wanda wannan matsala ta shafa a cikin ƙasar Algeria, muna roƙon Allah ya yi musu sauyi da abin da yake na alkhairi, kuma a ci gaba da haƙuri. Shi Allah in ya hukunta wani al'amari ba yanda ka iya abin wasu ya abku. Don haka abin da muke so ga 'yan uwa shine a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya sauya mana abin da yake shine mafi alkhairi, don ita dai matsalar ta riga ta afku. Kenan abin da za mu faɗi shine ka ci gaba da roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sauya ma da abin da shine mafi alkhairi. Wannan shine duk sa'ilin da Allah ya nufance ka da wani abu, to baka da makafa, abin sai ya zo a kanka. Don haka abin da za ka yi shine sai ka yi fatan Allah ya yi maka sauyi na alkhairi. Don haka Allah ya sauya mana mafi alkhairi. Game da abin da ya shafi tafiyar diplomasiya ta Nijar, tafiya ce wadda haka ake bukata. A daidai lokacin da aka ce kana da makwabci
yana da matsala da makwabcinka, kuma kuna da wani abin da ake ce ma ranjejeniya ta tahiya tare kai da makwabcin, kuma shi wannan makwabcin ya baka gudunmawa a daidai lokacin da wata matsala ta afko ka dukkan su guda biyu. To irin wannan matsala magance ta yana da matsala sosai, sai dai a ce sai waɗanda suka san me ake ce ma diplomasiya. Da haka da yake sun san abin da suke, kuna ganin matakai yanda suke doka, wanda ba wai dole sai an zo an bayyana ba, amma gwamnati ba ta yi shiru akan wannan lamarin ba. Don haka ku ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka gwamnatin tamu. Allah Ubangiji ya ƙara ɗora su akan abin da yake shine alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara sa musu tausan talakawa a tattare da su. Dan al'ummar da suke Aljeri ku tsaya ku ga zuwa dan lokaci za ku sha mamaki. Allah dai Ubangiji ya kawo mana sauƙin lamarin. Dan gwamnati tana nan tana yin abin da ya dace. Allah Ubangiji dai ya saka da alkhairi. Haka muke godiya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma game da abin da mutane suke maganganu na abin da ya shafi ɗaiɗaikun mutane kana ga suna fitowa ko siyasa ce ke ɗaukar suna Nijar tsadar rayuwa, dole a shiga tsadar rayuwa jama'a. Dole a daidai lokacin da kace kai kake son ka kula da abin da ya shafi karan kanka, abin da ya shafi cin gashin kanka, to tahiyar da ka fara dole sai ka yi haƙuri fa. Saboda ba a dare ɗaya ba kake son ka cimma, a dare ɗaya ba za ka iya cimma burinka ba, dole sai ka yi haƙuri. Da haka yanzu tahiyar da ake dole mu 'yan Nijar mu ne za mu tasowa mu ciyar da kan makaman tahiya ta meke, ko ba gaskiya ba. Da haka yana ɗaya daga cikin abin da kuke ganin duka wani abin da ake ce ma asusu na taimako da saura duk suka yi yawa a cikin ƙasa. Dole mu da kanmu za mu tashi mu kula da kanmu. Wannan shine kamun tahiya ta meke, mu san ina ne hanyar da ya kamata a bi domin a ga abubuwan da suka faru baya ba za su sake faruwa ba, duk da yake yanzu ana kan hanya. Da haka duk wanda ya san ɗan Nijar, ɗan asalin ɗan Nijar ne, ba za ka taɓa jin shi ba yana kuka game da irin wannan matsaloli, ko ya yi kukan ma yana bara ma kan shi ne tsakanin shi da ubangijin shi, saboda ya san menene wani lamari ne ƙasar take ciki. Don haka a ci gaba da haƙuri jama'a, a ci gaba da haƙuri jama'a, a ci gaba da haƙuri, ana yi ma ƙasa addu'a insha Allahu za a ga canji. ‘Yan uwanmu wanda muke nan Aljeri, a ci gaba da haƙuri insha Allahu abin nan ba mai ɗaurewa ba ne, ɗan lokaci ne kwa. Duk ƙasar da kuka ga ta muku irin wani wulaƙanci na kwashe-kwashe ta kai ku nan, ku ba da ɗan lokaci insha Allahu sai kun ba da mamaki kwa. In dai kuka yi haƙuri ko, a bar gwamnati ta yi aikin da ya dace, wannan shi ne. Kan wani ya hoto ta dama gwamnati hankali, wani abin dole sai ka yi haƙuri da jarabta ta Ubangiji. Allah Ubangiji ya kama na sauƙin lamarin. Wasu ma wanda suke can Nijar kin ba ku san wani yanayin da suke ciki, amma kowa ya shiru da bakin shi saboda kowa ya san wani irin hali ne ake cikin. Don haka a ci gaba da haƙuri kawai. Duk abin da rashin haƙuri bai kawo shi ba, rashin haƙuri ba zai iya kawo shi ba. Na haka Allah Ubangiji ya saka da alheri. A nan dai muke fatan Allah ka albarkaci al'ummar ƙasarmu da ƙasar baki ɗaya. Don haka muna yi muku fatan alkhairi.